murmushi nake yi, farin ciki na yau gani da wacce na fi kauna. Rayuwar masoya daɗi in dai da so da ƙauna, da alfajar ya keto sai murmushi nake yi, farin ciki na yau gani da wanda na fi ƙauna. Farin ciki na shine ki mallaka mini kanki, idan Hassan suna na ne Husaina za na kira ki, auren ki kuma burina ne a ce na ganki a ɗaki, zan ta kai ta fita yawo gunki za na zauna.